Barkanku da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Yau ma mun dawo mun kawo muku wata hanya wacce za ku iya downloading a cikin Facebook ɗinku. So tari za ka ga mutane suna ganin bidiyon da zai ba su sha'awa a cikin Facebook amma ba su san yadda za su yi downloading ɗinsu ba. To domin ka iya downloading ɗin bidiyon da ka ga ya baka sha'awa a Facebook zuwa kan wayarka, ka biyo mu cikin wannan bidiyo namu mai tarin albarka. Gashi kamar haka kana gani na akan fuskar wayata. Daga cikin application ɗina na shiga cikin Facebook misali. Yanzu zan shiga cikin bidiyo misali kaga misali bara in zaɓi guda ɗaya mara nauyi sosai in gwada da shi gani. Misali zan ɗauki wannan zan yi downloading wannan to memory kan wayata. Kana gani misali. Ka ga dai inda na shiga kana gani. Na shigo cikin share ɗina. Zan je kan bitmap ɗina. Gashi nan kana gani yauwa. To za ka ga Facebook ɗina zai buɗe a nan misali. Yana process. To ka ga yanzu misali Facebook ɗina ya buɗe kenan. To ka ga ban dama in zaɓi data da nake so zan yi amfani da shi in buɗe ayi downloading. Ka ga na yi downloading, ya taɓa downloading ka ga ya fara downloading. To gashi nan har ya buɗe ka ga na ɗauko shi. Kana gani na ɗauko shi zuwa memory. Kaɗan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel tamu ɗan uwa ka daure ka mana subscribe. Mun gode naku ɗan kiya take edit.